na faɗi mazara. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Makagi yau da kai faran fara, ya bugun faɗi mati zan tsara. Ka ban haske rabbana na ɗera, ya bugun sai da batulu ɗagun mamudu. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Makagi yau da kai faran fara, ya bugun faɗi mati zan tsara. Ka ban haske rabbana na ɗarera, ya bugun sai da batulu ɗagun mamudu. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Salati kai wa mai gidan bayi, mafi kyau mai cikakkiyar yanayi. Abin duba shugaba madogin bayi, Ali sadadin sahabban mamudu. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Da Maulana Katimul Wilayati, Abul Abbas Mifita Wilayati, da Barhama Gausin Anam Abdul Zati, da Ahmadu Mai Yarwa Shehu Jikan Mamudu. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Da Maulana Sheikh Abagani Sufi, akan Shehu ba ka jin zafi. Da Maulana Shehana Abba Sufi, masoyi uba gurin masoyan mamudu. Ummul Sharifa Sayyidana na faɗi mazara. Masoyi yau ya zo ya gunki, fado sirrin bege sai Ina ya gida. gana ki. Cikin ladabi yau na zo na gaishe ki, kice ni in